SP Abdullahi Haruna Kyawa, za mu so mu ji ya kuka sami shi Burakita a lokacin da aka ce an kama shi. To jama'a assalamu alaikum, kamar yadda aka gabatar da ni sunana SP Abdullahi Haruna Kyawa, jami'in hulɗa da jama'a da Rundunar sana'ar jihar Kano. Tabbas a ƙarshen satin da ya gabata a misalin karfe 5:30 na yamma mun sami kiraye-kiraye daga bangare guda biyu. Ɗaya, al'umma sun kira mu daga kan titin State Road, na biyu kuma daga unguwar Dorai. Rahotannin da aka ba mu su ne a kan titin State Road. An ba mu rahoto cewa ai ga wani matashi wanda dama sun san ana neman shi mai suna Abba Burakita an kashe shi. Rahoton da aka ba mu kenan. Wanda kuma daga nan aka ce kuma ga wasu gungun na 'yan daba sun shiga unguwar Dorai suna yi wa mutane fashi da makami, wanda ko yanzu ma kaga waɗansu mutanen unguwar da suka zo kagan su yanzu wanda suka zo suna bibiyar, sun ji an ce akwai babura da aka samu sun biyo za su duba wanda suna nan. To a bayan mun samu wannan rahotanni a lokaci ɗaya, wannan ne yasa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya tare da Karin 'yan sanda tare da basu umarnin aje waɗannan wurare guda biyu a tabbatar da an yi abin da ya kamata, wanda da suka je kan wannan titin State Road suka samu wannan matashi a kwance cikin jini, wanda dama kiran da aka mana aka ce ba ya riga ya mutu. Wanda 'yan sanda suka je sai suka alamun yana motsi, kuma sai mutanen da suke kusa da gun suka ce ai sun baro filin sukuwa ne nan rescos kenan, wanda kuma daga nan da suka fito sai suka bige da yi wa mutane fashi, wanda kuma aka samu wato fada tsakanin da wani gungun na matasa a rahotannin da muka samu, wanda su ana zargin cewa su ɗin ma 'yan daban ne, wanda kuma anan ne aka yi masa waɗannan mugayen raunuka a jikinsa. Akwai yanka ko in ce sara a kansa, sai kuma bangaren sassa na jikinsa wanda za ga bidan yana ta yawo ma da jini a jikinsa. To mun dauke shi a lokacin na bangaren nan State Road kenan, aka garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma aka kwantar da shi. Daga baya likita tabbatar mana cewa wannan wanda aka kawo fa ya riga wato ya rasu. A bayan nan kuma akwai faɗan daba shi ma unguwar Dorai, wanda duka wayannan 'yan daban da suka yi faɗa kan titin State Road da waɗancan akwai ɗan alaƙa na juna, wanda mafi yawan wasu daga cikinsu daga Dorai suka fito unguwar Dorai da wannan ce ta sa can ma aka bazama su ma an kama mutane guda biyu. Yanzu haka dai shi wancan ya riga ya rasu, su kuma suna hannun 'yan sanda. Muna ci gaba da bincike akan wannan lamarin. Dama tun kafin wannan lokaci duk wanda ya san Burakita ya san ba sabon suna bane, mun taɓa kama shi a baya can kuma mun gurfanar da shi a gaban kotu, wanda kuma bayan ya fito daga baya da muka fara bibiya sai ga mun fara zuwa unguwa muna kiran sunayen mutane, wasu suka gudu suka bar jihar, wasu da kansu suka yi ɗebo kansu suka kawo banfai suka ce su fa sun daina wannan abu. Yana ɗaya daga cikin wanda shi ma ya ɗauko zuga ya taho banfai akan cewa kawai shi ya daina, ya ce ya daina. Aka ce to da aka ce ya daina sai muka rike shi. Ka san ko da ka kawo kanka ce ka daina, dole mu rike kai, akwai hakkin waɗansu wanda suke da korafi akan kansu, saboda a lokacin da muke rage shi muka ci kuma duk wanda ya san yana da korafi a kansa bayan ya fito da wancan laifin da aka gurfanar da shi a gaban kotu kenan yanzu, wanda daga baya kuma ba mu samu an zo ba. Bayan ya tafi kuma bayan ya zo ya ce a tuba din yan uwansa sun karbe shi, sai ga rahotanni na irin wannan fadan da sunansa a ciki. Wadanda aka musu fashi, wadanda maka wasu suka ce ai da wani muna binciken kes ya fi sama da ɗaya a kansa na fashi, irin wannan fashi. To sai kuma ba muke neman sa ruwa a jirgi, muna ta bibiya ruwa muna neman sa ƙarƙashin ƙasa, sai ga cikin sauƙi muka ji an ce to gashi ma wasu banki na 'yan daba sun zo sun yi fada sun ma bige shi a gurin. To duk da haka ba wai da muka sha kenan 'yan daba ne fada ne suka da su da 'yan daba, saboda ana cewa daga rahotannin da muka samu an ce da suka taho daga filin Rascos a daidai wannan wurin wani gurub na 'yan daba su masu fito suka ce ai ga Burakita can. Dama ka san yawancin in ka duba cikin gari yawancin faɗan daba daga bangare ake faɗan daba, yawanci haka suke tsara abu, wanda kuma daga nan da muka samu rahotannin waɗanda suke wurin, saboda akwai jami'an tsaro da suka sauri suka je, wanda kuma suka rage shi a wurin duk da a kwance cikin jini ba za a bar shi ba, kar wani ya zo ya sace shi. Muka tafi da shi aka yi asibitin ma da 'yan sanda, wanda kuma daga nan a rage halinsa. Sannan sauran kuma waɗancan 'yan unguwar Dorai su yanzu haka suna hannun 'yan sanda, kuma an fara ci gaba da gudanar da bincike na duk wanda yake da hannu a irin wannan fadace-fadace na daba a fito ana kashe mutane
ana fashi da makami to ko shakka babu abu yadda za a jama'in tsaro su bashi za a ci gaba da bibiya har sai an magance. Bayan kun samu ya rasu yan uwansa sun zo ne sun tafi da shi ko koya kuka yi da gawar bayan ya rasu? To kuma abin mutumin da ai mun kai shi ajiya ne, mun kai shi ajiya bayan ya rasu. Yan uwansa ba su zo ba? Ba wanda ya zo. Ba wanda ya zo har yanzu. Yanzu irin wannan abubuwa kusan zamu iya cewa nan kusa yana ɗaya daga cikin 'yan daba ko kuma waɗanda suke tada tarzoma a cikin al'umma wanda ya mutu, wanda na ga al'umma suna ta murna da cewa ya mutu. Shin menene kiranku ga al'umma akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a unguwanni iri daban-daban? Ka san abin da ya faru, kaga mutane suna ta murna, ba ma koyi duk abin da muke, amma na ce aka ba mu kuma akan tana mu ci gaba. Lokacin da ya yi laifukan farko mun kama shi, muka gurfanar da shi a gaban kotu. Lokacin da ya tuba mu zuru, ai da suka gaba haza, ai an kira su, yana ɗaya daga cikin wanda muke neman go a jallo, wanda gaba da muka ga wasu sun fara barin jihar, wasu suna barin ƙasar, wasu kuma suka rasa da zasu suka biyo ta wurin wasu mutane da Allah su aka kawo su gurin kuma shi duk muna samun kuna gani. Bayan shi akwai hantar daba, ai da ma su biye suka rage a lokacin da Burakita da hantar daba ma maman su ce ta kawo shi, amma shi Burakita bayan ya zo ya ce ya tuba, har sai da ya dauko da wasu matasa wajen zuga su 40 ya zo ya ce ya tuba. Ai kuma bayan wannan tuban na dan wani lokaci sai gashi kuma muna jin ana faɗa sunan sa wadanda suke fitowa, ya koma kuma wasan boyo, kuma wannan kamu ne da Allah yi zai zo hannu. To jan hankalin mu ga al'umma shine tabbas idan muka duba cikin ƙwaryar birnin Kano da gaba ɗaya jihar Kano ana zaman lafiya, kuma tabbas kuna adoyi na zaman lafiya, a ci gaba da waɗannan adoyi, sannan a ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai. Idan muka duba za mu ga cewa akwai sakaci na kula da yara. Mafi yawancin yaran da suke fitowa su zama 'yan daba da na zagaba wasu manya bane, matasa ne, wasu shekarun su ya fara daga 13, 14, 15, wanda idan 'yan iyaye suna kula da motsinsu da abokanansu za ka ga cewa a rage waɗannan abubuwa. Kai idan ka kula da gidanka, shi ya kula da gidansa, su suka kula da gidansu, mu muka kula da gidanmu, za ka ga cewa to za a samu sauƙi waɗannan abubuwa. Sannan a cikin unguwanni ya kamata a ce kuma kuna sa kwamitoci na tsaro. Akwai unguwannin da a jihar Kano suna da kwamitoci na tsaro ingantattu, wanda zai wahala ka ga wani ya zai na daga wani makami ne musu wani fashin daba. Yawanci sun san kowa, in ka fito ma sun sani, kuma ana ba da haɗin kai. So idan aka ba mu haɗin kai muka haɗa ƙarfi da ƙarfi tare da al'umma, insha Allah sai ka ga magance waɗannan abubuwan ba wahala. Ƙarin haske kenan akan rasuwar shi Burakita dan unguwar Ɗorayi, ko kuma in ce mazaunin unguwar Ɗorayi, da muka yi tattaki zuwa rundunar 'yan sanda, headquarter rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, da kuma muka tattauna da shi SP Abdullahi Haruna Kyawa dangane da wannan rasuwar shi wannan matashi, za mu iya cewa Burakita. Ismail Yusuf Makwarari na kasance da ku, nake cewa kasance da mu a lokaci na gaba domin jin da kallon yadda za mu ci gaba da kasancewa da ku a wannan tasha ta